wanda daga cikin wato magabata na kwarai yana cewa wallahi wata rana loma ce kwaya daya na dauka, loma daya na dauka na ci ba tawa ba, ta haramta laifi. Yau gani shekara 4 duk abin da na taba sai ya lalace, duk abin da na taba sai ya lalace. Zan maimaita wannan maganar. Wani daga cikin magabata na cewa loma kwaya ɗaya na taba ta haram, na ci na sa a bakina ta haram. Yau gashi yau na shekara 4 duk abin da na sa a gaba sai ya lalace. Abin da nake so na kai gare ka shine wallahi aikata zunubi da laifi, rungumar sabon Allah tabaraka wa ta'ala yakan lalata wa bawa mai imani, yakan lalata masa rayuwarsa, yana mai da shi baya. Ku yi haƙuri, barin ba ku labarin wani bawan Allah wanda masifa ta same shi saboda sabon Allah. Malam mutum ne da Allah ya masa arziki. Ku saurari wannan kissa. Mutum ne da Allah ya masa arziki, ya masa rufin asiri, yana juya miliyoyin kuɗi cash baya na aljihunsa da na account ɗinsa nasa kurin, ba na mutane ba, baya zama ƙasa da miliyan kaza, miliyoyi sama da miliyan 10, 20, 30, 40, 50. Wannan kurin a zaune suke a banza, ba abin da za a yi da su. Harka ce yake, babbar harka, duk abin da ya taba malam Allah buɗa masa yake yi. Yace amma malam, abin da nake so na ce maka, wannan da izininsa, shi ya bani izini. Ya ce wallahi malam ka gaya mutane ni kan na gamu da bala'in da bana so dan uwana ya fada. Ya ce wallahi malam